Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, ga wani saƙo nan da muke so mu isar ga kawunan mu gabaki ɗaya. Wannan makabarta da kuke gani makabarta ce da aka wani bawan Allah cikin kabari ana mai wata azaba. Ba abin da ke fita a jikin wannan kabari sai ihu da azaba da ake mashi. Jama'a mu gyara halayen mu. Kabari dan Allah, kabari da kuke ganin shi, kabari ba ƙaramin abu bane ba. Azabar kabari mu guji azabar kabari. Mu gyara halayen mu, mu taimaki ƴan uwan mu dan Allah dan Annabi. Dukkan abin da muka san muna yi wanda ba na daidai ba to dan Allah mu gyara dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi mu gyara halayen mu domin gobe ta yi kyau. ƴan uwa musulmai dan Allah a taimaka mu gyara halayen mu. Dukkan abin da kasan kana aikata wanda Allah baya so dan Allah dan Annabi ka yi ƙoƙarin gyarawa dan Allah, saboda ita kwance kabari ganin ta kwance kabari wani wuri ne wanda za a saka ka babu kowa a ciki daga kai sai aikin da ka aikata. Abin da in ma sheri alkhairi duk zaka canji abinka a ciki. To dan Allah mu kula, dan Allah mu gyara halayen ku tsaya ku kula ku diba Allah ku saurara ku ga abin da wannan abu ke fitowa daga cikin wannan kabari dan Allah. Ya ku ƴan uwa musulmai mu bi iyaye mu taimaki ƴan uwan mu da Allah dan Allah mu kula da sallah ba ƙaramin abu bace ba, sallah babba abu ce. Dan Allah mu kula mu gyara dan Allah ƴan uwa, dan Allah dan Annabi mu gyara halaye dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku ji wannan. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Allah mun tuba muke ubangiji Allah mu gyara halayen mu. Ubangiji Allah duka abin da kan shiri ya ubangiji san da wanda sani ba ubangiji Allah ka shirya mu shirya Allah ka shirya mu shirya gabaki ɗaya ubangiji Allah ka yi mana kurakurai. Allah ka yi mana ubangiji Allah ka sa gobe mu take ubangiji Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe ubangiji Allah ka taimake Allah ka sa mu tarar da ya domin daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu iko kwanciya gaba da lamun lahiya ya ubangiji Allah ka taimake mu Allah muna taimakonka Allah ka shirya mu shirya ta da musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dan Allah maza da mata astaghfirullah wa atubu ilaik. Allah mun tuba Allah tuba muke ubangiji Allah ka ba mu ikon gyara halaye ubangiji Allah duka wani da ka tana shari ya ubangiji san da wanda sani ba ubangiji Allah ka yi mana Allah ka yi mana addinin musulunci ka shirya al'ummar musulmai gabaki ɗaya ubangiji Allah ka yi mana kurakurai. Allah ka yi mana kurakuran ubangiji Allah ka sa mu da kyau ubangiji Allah ka sa mu da ƙarshe ubangiji Allah ka taimake mu Allah ka sa mu tarar da lafiya domin daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.